Tsohon shugaban ƙasar nan a mulkin soji Janar Yakubu Gowon ya yaba wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan kyakkyawan aikin da yake yi wa ƙasa. Janar Yakubu Gowon, wanda ya yi mulki a tsakanin 1966 zuwa 1975, ya ce Shugaba Tinubu ya yi aiki mai kyau a manyan sassan gwamnati. Yakubu Gowon dai ya kai ziyarar ban-girma ne ga Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, sannan ya gana da manema labarai a fadar shugaban ƙasar. Har ma ya ce, Najeriya na ganin ci gaba a ƙarƙashin jagorancin Tinubu. Ya nuna gamsuwa da alƙiblar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin shugaban, wanda ya fara mulki a shekarar 2023. Shin, kuna ganin wannan kalamai na Yakubu Gowon yana kan daidai? Idan ko akasin haka ne, ku rubuta mana a comment section.